Kai, mu je mana. Yalla bai wallahi dan Allah da Allah yalla bai tambayan ka nan. Ina jin ka. Yalla bai dan Allah da Annabi zan tambaye ka dan Allah dan Annabi. Ina jin ka. Wai dan Allah ku biyu ne ko kai ɗaya ne? Dan Allah ku biyu ne ko ku kai ɗaya ne ko ku biyu ne? Area nan gaba ki nawa ne. Duk inda ka je ni za ka gani. Yalla bai. Ba kana gudu ba? Yalla bai. Yanzu ina kake? Wallahi gaba ɗaya na yi gudu yalla bai na je na ganka na zo nan na ganka. Kashi, juya, yi pressure. Juya, maza. Yi tsallan kwado, kaga wancan block din? Kai je ka dawo so 150. Shaf shaf. Yalla bai zan mutu fa, zan mutu yalla bai, zan mutu yalla. Ba za ka yi ba ne? Mu je. Zan yi yalla bai, zan yi. Mu je. Ina jiran ka nan kuma. Ko gobe ka kasa kiyaye. Ka gara ma ka shekara guda.